Tashi mu tafi. Wallahi in muna mutuwa sai mun tafi garin nan. Tashi mu tafi ce. Haba arabe da kunu. Ba ki tausaya min. Na ki tausaya maka. Alloba ha abin gudu ta. Tashi mu tafi. Alloba abin gudu. Alloba ta tauga gari. Can an kai ka a ta kuma can kai ka a shiga. Amma kuma ba a wasa da uwa. Dan hakan ga wallahi ko. Shi kuma rai ana wasa da shi. Ba a wasa da uwa. Ana wasa da rai. Ya rance da Allah ko mun. Kalanzin rai guda garan. Da Allah mu tafi. Rai guda garan. Ko ana wasa da uwa. Rai guda garan. Shekara nawa sai kaga ko ambaliyar ruwa sun ci su. Ambaliyar ruwa sun riga sun ci su a ce kai ka zuwa ka gane ta. To mu tafi garin yanzu in mutuwa za mu yi. Mu tafi mu mutu gaba ɗaya. Ita masiwa alloba abin gudu ta. Wallahi ko za mu mutu sai mun. Lahiya. Ba ta mutu ba. Lahiya ni gane ku hakan ga. Kai. Baki mutu ba. Nace ba ta mutu ba tana nan ga ta nan. Ya aka ni gane ku haka. Shekara ta yi nawa ka zo ya gan ku tun da an kawo har ambaliyar ruwan ga. Kawace na yi mutu na haka shi na nace ko ambaliyar ga komi zai cin mu. Wallahi sai dai ci mu. Ina aka ambaliyar ruwa. Can wajen ku an ka ce ambaliyar ruwa ta ci mu ba ce ta ba Allah. ko da akuyan mu ba bale. To wallahi shi lahiya lau muke. Yanzu lahiya lau muke mu ba mu da matsalar komi. To alhamdulillah. Mu lahiya lau muke danga. Komi bai faru da mu ba saboda honorable dealer dandi ya zo ya yi ruwa ya yi tsaki ya yi mana hanya wadda za mu bi ya yi mana jirgin ruwa wanda muka shiga duk da ɗan akuya mu bai ci ruwa ba. Ina ta. Shekarar ka 10 ban gane ka da idanuna ba sai yanzu da kaji bala'i ya faɗo ka ya farmi lahiya launike saboda Allah ubangiji ya taimake mu honorable dealer dandi ya taimaka muna duk da makaranta wadda ka kiya ka tsero tana nan tun tana buka yanzu an maishe ta an gine ta an hance an sa komi in yanzu ka zo ba ka ko gane inda makarantar take lahiya lau muke mu Allah ya saka mai da alheri saboda ya ɗauko gado baba ne honorable Atiku Bagudo wanda duk da iska ya buga haka kaka ji itace na cewa Allah shi kama ma ni ma na ce Allah shi kama mai honorable Salihu Dila Dandi cewa chairman na Dandi local government cewa Allah shi miki albarka ke da ki son uwa ta bisa garai Ai min sun ba haka bana ina masiwa ko na gurin ta ke ga shi shugaba na honorable Salihu Dila ina ta jin labari ina ta to in gane ki ashe Allah ya kare ya zo ya muku katanga mutum guda ka haihuwa mutum 1000 ka cin unhani to mu mun ci unhani ne ba ni dai ba duk jihar Kebbi Atiku Bagudu ka dace da chairman don dai duk Kebbi babu chairman irin wanga ba to gado na ya riga ya gadi alheri ga Atiku Bagudu don haka shi ma ya bi ka hito don Allah don Annabi to ta tiri zan dawo kauyen mu da zama kalandir zai dawo kauyen da zama ina wace ta ga gidan Idita Tumba ita fa kawo ina ne da Lagos ki taho wallahi kawo ban jima da shigowa ba ina shigowa ƙauyen nan ko da na shigo kawo naga garin nan ya canza mana nace wannan ko ƙauyen mu ne ga titi ga ruwa ga komai ga makaranta kai wallahi kawo ina ganin kila ma a nan garin zan yi aure kuma a nan zan zauna zan dawo da karatu na ci gaba da karatu kawo alhamdulillah wallahi zan dawo ci gaba da karatu honorable Dila Allah ka saka ma da alheri inna mu tafi gida mu tafi gida ai miki dabge ko shakka babu Alhaji Salihu Dila kan ba mutum ne mai hudaya da jama'a talakawa nashi ne jajirtacce haziki wanda ya san makamar aiki ya gina makarantu da dama a inda suka dace asibitoci hanyoyi ruwan sha haɗi da wutar lantarki Alhaji Salihu Dila kan ba a nan ya tsaya ba bohol burtsatsai takin zamani injimin casar shinkafa domin kuma noma haka wa'inda ibtila'i ya afkawa na ambaliyar ruwa ya kawo musu jiragen ruwa na zamani domin shige da fice ya kuma ba da tallafi na kayan abinci kamar shinkafa gero dawa masara tabarmi robobi bokitaya da butoci turama atamfa shaddoji ya duka wanda akan haka ne mai girma gwamna Atiku Bagudu ya bashi lambar girma akan namijin kokarin da yake yi mu talakawan Dande local government muna kira ga honorable Alhaji Salihu Dila Kamba da ya dawo ya tsaya mana takara 2023 da yardar Allah. Domin haka Alhaji Salihu Dila Kamba 2023 da yardar Allah